Minal ba? Wallahi ta yi bacci. Jimana. Kin ce min idan har na bar layin nan a cikina zuwa kwana 7 ba zan ƙara mafarki da masoyina ba kuma ba zan ƙara jin bugun zuciyata ba. Yau kwana 2 kacal. Kin ga wannan? Duk waɗannan abubuwan a cikin mafarki na ya bani so. Haka ne, Sakina ta gaya min kina bacci. Wannan abin da yake faruwa gaskiya ne ko kuma haɗin baki? A zahiri shine gaskiya. To amma me yasa ka zaɓi abin da yake a mafarki ka kyale wanda yake a zahiri? Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobi. Jaruma a cikin shirin bugun zuciyar masoya. Da fatan wannan shirin ya kayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Arahus TV domin kallon wannan kayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.